baka ba. Al'amari bai wa nabi da rabbi ka bani kamin uzuri na rabu da annabi dan tafiya ta tai sauri manzon Allah ba gatan da bakai mani ba Ibrahim ba mai ni dai na dau alƙawari waka zan yi maka bi mastobin ka ci gari mai jifan kai da sharri wannan kai haƙuri inna laha ma'a sabirin ko ba haka ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba gwamnan yobe burabura ga roƙon muka ji Ibrahim ba mai dan Allah kai mai agaji in ka dafa masa komai in ka ce zai ji bala ba sabici ba zai maka ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba Ibrahim dai dan mu dai roƙon mu a gare ka shi dai bala ba sa amanar sa muka zo mu baka ka rike shi da kyau burabura kar ka sake ta hannunka in ka yi diya hakan tun ba komai ne ba tafiya mai nisa sai an dau jagoran kirki mai halin girma tamkar babu burabura zaki gamji inuwar talakawa gaidam kama da aiki gwamnan yobe bi mazbai raina maka ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba gaidam bala ba sama soyi ne ni shaida ne dan naji yana cewa shi mai son gwamna ne kuma ya ce duka abin da kace shi ba haka ne in ka ce yayi zayayi in ka ce kul ba zai ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba gwamna gaidan bala ba sa tuni yayi biyayya riguna mai hoton kaya yoyar ba muka sanya kowa ya shaida zance na tabbas ba ƙarya ba ta waye burabura bi ma sa shiga ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba ayyukan alkhairi abun bi ma tabbas muka ga birni ƙauye kyautar bi ma ko ina ta shiga lungu har saƙo labarin bi ma ya zaga ya tara farin jini tamkar gaidan ba wai ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba Ibrahim Muhammad komai ne sunan sa na farko bala ba sa ne suna na biyu ka ji ya da na farko bi mas kuma shi ne suna na uku yau zai sauko zai je shi ya gaida gwamnan burabura ba wani ba Ibrahim gaidan jin zaki kake mai kashe kura bala ba sa shi kuma buldoza ne ba shi da tsara in ka ga wata a gefen sa ai za ka ga zara zan jin da nake waye zai ce ba haka ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba yau ga Ibrahim gaidan ga Ibrahim ba mai gonan kirki ba shakka sai an mata maimai a cikin halayen kirki bi mas ya hada komai komai a kasa shi bi mas ba zai kasa ba bala ba sabi ma sai fi sai ka samu shiga gwamnan yobe burabura bai kushe maka ba Ibrahim ba mai ba shakka ka zam dan gata
jam'iyyar APC ta shaida kai dane gunta dan haka bi mas ka kwanta kai baccin ka ka huta kai ne na mu ba za mu ki mai dafa mana ba masu cewa wai bala ba sa gwamna zai nema ko masu fadin wai bi masanata ya kalema bi mas ya ce in ga ya muku ya tarin al'umma in kun bi a sanin ai ba zai boye muku ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka man alfarma kun ka burabura shi muka zoyi gwamna gaidan ka sabi mas inuwa mai sanyi duk abin da ka ce kana so shi bi mas zai yi gwamnan yau bebe mas bai ki maladabi ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba gwamna gaidan bi mas bai saba maka ba sannan kuma shi ba zai zama mai kushe maka ba gwamnan yau bebe mas bai raina maka ba in ka ba shi amana ba zai ce maka ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba gaisuwar ban girma zan yi wa shugaban jam'iyya Alhaji Adamu Cinare baitin ka na shirya kai ne ciyaman fatin APC ba ƙarya bi mas ya ce bai tinka in saka shi gaba bala ba sa bi mas APC ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba sai Alhaji Bakura jibirin baitin ya juya domin kuwa shi ne mataimakin shugaban jam'iyya bi mas ya ce in yi maka baiti kar na yi sanya sannan ya ce kai ba kashin yarwa ne ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba fati sakatare Alhaji Abubakar Abuta sakataren jam'iyya hali na ka babu karanta Alhaji Muhammad gada ka barka da bajinta jira jira bi mas ya ce bai raina maka ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba bi mas ya ce na yau baitin girma bun taushe domin halin sa mai kyau ne ya fi a kushe sai honorable sarki ya goga babban rashe bi mas ya ce kuma bai raina muku ba suwar ban girma bi mazan wa abokananka Alhaji Ali Muhammad Ali bo gaishe ka a cikin wakar bala ba sa wajibi na sakaka domin ku kana da halin kirki ba zuga ka na ke ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba Alhaji Muhammad Suleiman Bagin ba gaishe ka mai halin girma sannu magajin garin fika a cikin wakar bi mas kai ma ya kyauta a jika na san in har na ganka ba za ka ki min kyauta ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba sai Alhaji Dan Tagarba shi ma zan sanya shi domin ku aboki ne shi gundi mas na san shi auren bauchi shi ma ya dace na kira shi Alhaji Bala Muhammad ban raina masa ba bala ba sa bi mas sai bi sai ka samu shiga gwamnan yau dai burabura bai kushe maka ba sai kan nan bi ma
Abbas Adamu farko zan sanya ga Ya'u da Abdullahi da Ahmadu na sanya Abbati da Ibrahim ba bai zarma na sanya annan balaba sa na sa amma ba duka ba balaba sa bi man sai sai ka samu shiga wannan yode burabura bai kushe maka ba sai gara ka Alhaji Muhammad Tahir Barzo Yariman zai cikin tafiyar bi mastin ya zo ni Yarima Abdullah cikin tawagar balaba sa na zo tafiya zami mai kyau ba mai muni ba Ibrahim ba mai APC ka samu shiga wannan yobe gaidan bai raina maka ba